alhamdulillah yau ranar lahadi 11 ga watan ɗai yau 10 ga watan ɗai 2021 a wannan anguwa tamu mai albarka mun samu wani ci gaba na wannan yanki namu wanda har muka samu cikin ɗayanmu da matan aure na wasunmu suka sauke ku suka haddace alkur'ani mai girma har mutum 35 wannan ba ƙaramar ƙagarumar nasara ba ke mu gare ne kuma insha Allah muna ba wannan makaranta insha Allah muna ba wannan makaranta gudunmuwa sai ma muke Allah ya da duk wata gudunmuwa suka bukata ta bangaren makaranta yadda Allah mu ba ta ita saboda wannan abin ba karamin ci gaba ne ko zamanin annaba idan aka samu hafizi guda cikin su da aka ga an tashi an shirya gagarumar walima mai girma wanda ya ce hafizi kuma 35 cikin anguwa alhamdulillah ubangiji Allah ya saka wannan malamai da alheri abinda suke yi kuma Allah ya kara musu karfin gwiwa kuma da yadda Allah kamar da kuka sani kokarin ku ya riga ya bisa koya cikin wannan abubuwan tamu saboda yana ga wannan makaranta ita ta biyu yanzu da wani masauka alwani mai girma wanda wata makarantar malamai a rayyan sai dai wannan tarihi yawan wanda aka sauke to insha Allah yanzu Allah za a ba su samun goyon baya ubangiji Allah sama abin sun karanta da barka Allah ya taimaki wannan malamai ya taimaki wannan anguwa tamu ya taimaki wannan jama'a na wannan gari namu ubangiji Allah ya ƙara mana zaman lafiya da kwanciyar hankali salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh muna godiya jawabin maraba da baki kenan aka saurara daga alhaji lukman garba tela hakimin wannan unguwa ta samunaka Allah ya saka alheri da wayannan kalmomi masu tsada muna godiya Allah ya saka alheri abu na gaba shine za mu saurari karatu alkurani daga yara guda biyu wato abdulmalik bashir idan yana kusa sai ya taso ya karanta abin da ya kuma karanta alkurani mai girma bai kace ba na kace أعوذ بالله من